Wannan labari shi ma ya ɗauki hankalin mutane da dama. Sai kuma labarin da wannan malamin addinin Musuluncin nan daga jihar Kaduna, Sheikh Ahmad Gumi, ya bayyana cewa yana zuwa yin sulhu ne daji da 'yan fashin daji da kuma masu yin garkuwa da mutane tare da jami'an gwamnati, inda ya bayyana cewa yana zuwa da jami'an gwamnati na jihohi da kuma wasu daga cikin masu riƙe da muƙaman gargajiya, wato sarakunan gargajiya, inda ya ce yana yin haka ne gudun zargi. Haka kuma a ranar Laraban da ta gabata ne kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL ya ayyana ƙarin kuɗin man fetur daga kan naira 897 zuwa naira 1000 da naira 30, wanda hakan ya ɗauki hankalin 'yan ƙasa da dama, wanda har gwamnatin tarayya ta ayyana cewa ita ba ta da